Sayyada. Assalamu alayki Aliya. Assalamu alayki Arifa. Assalamu alayki Atika. Assalamu alayki. As-salatu wassalamu alayki Sayyada Ummul Hasanayn. As-salatu wassalamu alayki Arifa Rahat al-Irfani. As-salatu wassalamu alayki Sajida Nurat al-Nurayn. As-salatu wassalamu alayki Raki'a Qurrat al-Aynayn. As-salatu wassalamu alayki Aliya Dawat al-Samadani. As-salatu wassalamu alayki Hamida Hamdat al-Saqalayn. Marhaban da mabudin samuwar nan ta minka ilaika. Marhaban marhaban da luwa'il hamdin ne daga inda ya taka. Marhaban marhaban da alam tara kai fasirin cikin laulaka. Marhaban marhaban da mafi haske mafi kyau mafi albarka. Marhaban marhaban da riyadul jannatul arifi na kafaka. Marhaban marhaban la lilala da maimuna kai ya dauka. Tiyar mata na kawalar ki ruhin muna neman ki Sayyada ke muke so billahi al-azimi muna kawalar ki Sayyada mun ki mauce ne a cikin ki kullum muna kewar ki Sayyada so muke maka mun daidai ta kullum cikin lamarin ki Sayyada rayuwar mata na hannun ki tun fil azal aka baki Sayyada ke kike tun wuya mata sarrafin na cikin mauzin Sayyada dan furuzin annabi ki ta jalli da sifofin ki Sayyada dan kusancin ranki da nasa sami gamo daga manki Sayyada dan mutuncin annabi ba mu dauki da alfarmar ki Sayyada dan cikar kadarin ki ki samu motsa da motsawar ki Sayyada assalamu alaikum in ya kamu kafa da hali da zama da tsayuwar ki in ki kai ta Sayyada dan karatu na qur'ani da kike biyawa muke fuskanta dan wadatar da annabi yayi da kasantuwar yasa yadda ya sota Sayyada zara dan daidaitan zuciyar shugaba da cikinta shugabar muke yi mana kyautar nan da ke ce kadai ke kasanta shugabar muke ba mu kulawa mai mabudin rabo da rabauta shugabar muke yi mana gata